bayan mauna ta jihar Kebbi ba da lauya ba. Mun sanya tsallako titi kun san ba ta ke zuba danja ba. Ban asara ba tun da dai ban bi yan taware ba. Wajen biyan bukatan su wai kaura ba za ya koma ba. A lafiya kaura, kauran gwandu makashin gaba. Ba za a kai ka aiki ba, inda ba siyar adawa ba. Lauya ka saurara ka san nan bayan siyasa ce. Tun da bayan siyasa ce a jihar Kebbi mu ake zance. Ana mafifiki za ta yi inda turuwa ta lalace. Jihar Kebbi ta kaura ce duk mai shari'a yana kwance. A lafiya kaura, kaura ta da asalar saura. Garkuwar suru na sirri kiris haba kaura. Baba tuta yus domin tenuwar akwai saura. Warzan daular Usmani ya lafiya kaura. Auren gwandu, garkuwar zuru. Da kai hoto ka gara hoto. Da mai farar anila. Na so dokar ka tsaya. Cinye dan akuya.